Bawan Allah ya sunanka? Sunana Malam Basiru. To Malam Basiru gashi dai na tarar da kai a gona. Shin manomi ne ko dai yawo dai ka zo cikin gonan? Ni manomi ne kwarai da gaske. Masha Allah. To shin kana daga cikin waɗanda suka yunkuru ne dangane da batun shugaban ƙasa ko dai da can ka jima a cikin noman? Gaskiya na jima da can a cikin noman, amma zuwan da wani shugaban ƙasa shine da karfafa mana gwiwa muka ci gaba da muka da rike noman hannu biyu. To da kyau, shin me kake noma? Wani gaskiya ina noman masara, waken suya, haka gero, dawa, shinkafa. Shin wani yanki ne nan? Nan shine yankin Kwarin Kai. Kwarin Kai a ina yake kenan? Fanshekara. That is Kumbotso local government kenan. Na'am. To ya batun tallafi da ake bayarwa, shin ka taba samu kuwa? To gaskiya dai tallafi dai zan ce dai gaskiya dai bamu taɓa samu ba. Masha Allah. To ka san kowane sana'a aka ce ba a rasa kalubale, ya batun kalubale? Gaskiya to alhamdulillah dai gaskiya dai ba mu na mu ce Allah ya godiya. Dan kalubalen da muka samu shine dai kawai dai a ce matsalar taki. Shin matsalar takin yana da tsada ne ko kuma dai ya al'amarin yake? Gaskiya dai takin dai bana dai ba kamar bara ba, dan bana an fi samu su da sauki ba kamar bara ba. Na fahimta. To a ƙarshe wani shawara ko kuma kira za ka yi ga matasa da suke raina harkar noma? To gaskiya jan hankalin da zan yi da matasa gaskiya a koma gona, dan mun ga amfanin yin noma. Saboda gaskiya noma shine mu dai harkar ci gaban mu. Saboda gaskiya mun ƙara da ba mu da mace noma sai dai Allah ya dada buɗa mana. Wannan gaskiya ne. Shin ka ce me kake noma da me kake noma ma? Akwai masara, akwai shinkafa, akwai dawa, akwai gero. So masha Allah da bamu wannan lokaci naka da kai. Mun gode sosai.